Saki ummina kuka ba za na dena ba. Rabu kai nake sawa farko masanin cikin raina, zuljalali ka wuce duka zato kai ka bani ummina, har ka so ta koma babu ita samun sauki a ruhina. Kai ka yi ta ka ɗauke ta kamar ta ai ba za na samu ba. Ba su mi dabara a rayuwa ga ɗan adam gaggane, lokacin ka ya zo za ka tafi babu bacin ka yi zaune. Ba mai kuɗi da mulki ko sarki har talaka haƙiƙa ne, za ta ɗauki kowanne a cikinsu don ba za ta kyale ba. Na yi rashin ki umma na, haka ne aiko na yi rashi babba, yanda duk ya so haka zai tsara ikonsa ne mu duba. Da yi nufin ya ɗauke ni kowa ƙaraba za na rera ba, lillahi wahidul qahhar mai kyauta ba za a raina ba. Allahu ka ji da ka yafe zunubai gare ta na roka, ka sata a cikin aljannar Firdausi don abin sanka, ka amsa addu'a ta don Sadiku Umar da Aliyunka, dan Usman Zinnuwarai ne maza ne ba za a ƙara ba. Mahaifiya tana da muhimmanci gare mu sai mu aunawa, tana da tausayi gun 'ya'yanta zan so mu ƙara ganewa. Ko abinci sai ta ƙici kace kai da yunwa ta zaunawa, mahaifiya a bar ƙauna duka mai binke ba za ya taɓe ba. Allah ka ɗauke duka duhun kabari haske ya ƙara nashewa, ka sata a cikin bayi na gari Allah ina ta godewa. Kuma ka sa idan muka zo tafiya ruhinmu ayi wankewa, kai ne gatan mu ko yaushe rahamar koko ba za ta ƙare ba.